ga kuma bidiyon yadda ake rijista da shi wannan airdrop ɗin. Da fari an ba mutum link, ga nan link gashi nan na sa mana, sai mu zo mu taɓa kan link ɗin kai tsaye dai ɗauke mu ya kai mu telegram. Ina da telegram guda biyu ne, bari na yi selecting wannan sai mu wannan, ku in guda ɗaya ne kai tsaye inda dai kawo ku nan ne, kun ga nan wajen shi dai kawo ku. To in ya kawo ku nan, wannan suna cewa yin updating shi telegram ɗin ne, bari in updating ba, kai tsaye dai kawo ku, har yanzu bai kawo, yauwa nan dai kawo ku. In ya kawo ku nan za ku ga username ɗinku na telegram an riga an ɗauko ta kai tsaye, sai ku taɓa start now. In kun taɓa start now zai ce to ku join telegram channel nasu, sai ku taɓa, kun ga an yi join telegram channel ko gashi nan ya kawo mu, sai mu taɓa mu join. To kun ga abun namu nan, sai mu taɓa ya dawo inda yake. To sai aka ce mu kuma following nasu a X, sai mu ƙara taɓawa. X shine Twitter, zai kai mu cikin Twitter sai mu following nasu. Kun ga dama ni already ina following nasu. To sai mu taɓa wannan back ɗin mu dawo baya. Kun ga ya dawo da mu, kun ga duk sun yi good, gasu sun yi good. To sai mu taɓa verify and start. Mun taɓa zai verifying da kansa, kuma kun ga yanzu gashi sun bamu guda 10, kun gan shi sun mana congratulation. Shikenan an yi wannan, sai mu taɓa nan sai ya ɓace. Ok, to yanzu dai shiga da mu asalin cikin gurin mining ɗin. To wannan shine wajen mining ɗin. To nan mutum yana da tax guda 12. In kun zo kun ga a nan ga reward ɗin kuna, gashi har guda 10 da aka bamu. To a nan ne ake taɓawa ana mining ɗin duk awa 3 ko awa 4 ne, awa 4. Sai mutum ya zo ya taɓa start mining, sai a taɓa start now, gane. To gashi nan yanzu ya fara mining. Yauwa to kun ga da nan ba active bane, amma gashi ya zama active. To gashi nan kuma yana kalkulanta mana awowin, awa 4 gashi nan suna mining. In awa 4 ta ƙare da ka zo ka ƙara taɓa start mining. In mutum dai kwafi referral link ɗinsa ga inda dai danna ya taɓa ya kwafa. Ga wasu tax kuma guda 12 a nan, mutum dai iya zuwa ya taɓa su duka ya yi su. In gan su ga su nan duka, sai mu zo mu yi su duka na mu samu reward a kansu. Haka wannan mining ne mai matuƙar muhimmanci, mu tsaya mu yi abin da ya dace. Allah ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.